za mu fara ainihin practicing na abin da muka bayyana akan abubuwan da ya ƙunsa. Idan ba mu manta ba mun yi magana akan file tab. File tab shine wannan wanda ga nan da na danna shi ga abin da ya buɗe min. Idan a ciki nan gurin kamar yadda muke gani template ne, duk wanda kake so ka yi kana iya ɗaukar shi tsarin shi. Ga blank document nan blank sheet wanda in kana son ka fara rubutun da kanka yadda kake so ka yi shi tsari da kake son ka tsara da kanka gashi. Sannan wa'annan da kuke gani ga su nan ina taɓawa da saura ma ga nan sun ce more template in kana so, ga su duk ga su nan gurin. Wa'annan tsari ne wanda in su sun riga sun tsara maka saboda ana aiwatar da su. Duk abin da suka ga ana aiwatarwa yau da kullum suna tsarawa ne su saka shi a update wanda za a sauƙaƙe maka yadda idan ka tashi sai dai kawai ka zaɓa wanda kake so, wato template ɗin da kake so kawai ka ci gaba da aiwatar da shi ba sai kai wahalar tsarawa da kanka ba. In ko kana son ka tsara da kanka to shi ne sai ka zo ka ɗauki wannan blank document ɗin. Misali let's say bari mu duba yadda wannan tsarin wannan yake mu gani. Idan kana so ka ɗauki template irin wannan kun gan shi na newsletter ga nan, wato newsletter kaman wani bayanai ne da ake ɗan badawa a sati wanda in kana so ka ɗan riƙa bada ɗan bayanan ka kaman ƙaramar ƙasida ko jarida da kake so ta riƙa bayyana misali a cikin shafin ka ko wannan iyaka bayanan nan gaba duk za mu yi bayani akan yadda ake yi wannan ɗinsa, amma yanzu tunda muna cikin introduction ne ba za mu kutsa kai da yawa a ciki ba. Kar ku manta muna magana ne a wannan akan abubuwan da suka file tab ya ƙunsa. Ga shi nan gurin mun dawo. Then bari mu je blank sheet saboda mu ga abubuwan mu yi bayani akan abubuwan da muka karanta a baya in ba mu manta ba da suke cikin wannan Microsoft Word environment kamar yadda muke gani shi ne nan. Duk abin da muka yi bayani a baya ga shi nan a zahiri wanda can ya kasance ne kamar a cikin hoto, nan kuma environment ɗin ne live real. Nan muna cikin home ga nan ya nuna alama ga nan ya yi underlining ɗin shi home. A nan wannan shi ne in ba mu manta ba shi ne menu bar. Duk wannan menu ne, duk abin da ka danna nan zai kai ka cikin shafin shi domin ka yi in kana son amfani da shi. Misali insert a nan gurin ka danna shi zai kawo ka ga ya nan ya kawo mana wasu tools shi ma nashi na insert. Idan kana son ka saka da abin da kake so insert ana amfani da shi ne wajen saka wani abu a cikin document. Misali kana son ka saka table ga nan, kana son ka saka picture, kana son ka saka sharp, icon, 3D models da dukkanin wani abin da kake so ka saka a nan ne za ka iya amfani da shi domin ka saka shi. Muna akan insert in ba a manta ba. Insert kamar yadda muka ce dukkanin abin da kake so ka yi inserting a cikin wannan abin da kake so ka saka a cikin wannan pejin naka imma ya zama table ne ko ya zama hoto ko wani abu ko wani sharp da kake so ka sanya wanda ba ainihin rubutu ba ne na word ko kalma, so wannan insert ɗin shi ne za ka sanya. Gaskiyar magana Microsoft Word kamar yadda na gaya muku environment ne kamar wani wannan ne environment ne wanda yake ƙunshe da abubuwa da dama, amma hankali sannan a hankali mutum idan ya bi zai fahimci komai cikin sauƙi saboda yana da sauƙi in time za ka iya ka fara shi ka ga ka goge ka ƙware kana wannan. So wannan shi ne abin da ya shafi insert. Then kar a manta muna cikin wa'annan menu bars muna bayani akan abin da ya shafi menu bar.
then akwai kuma draw gaya nan kun gan shi. Draw shi kuma draw shi ne abinda bari mu ɗan muku misali akan insert yadda za ku fahimci yadda yake. Misali kamar yadda muke gani nan gurin gaya nan wannan mun yi magana shi ne cursor ɗin mu gaya nan yana linking yana alamar yana aiki kenan. Duk da kai duk abin da ka rubuta to zai bayyana a nan gurin. Duk abin da ka rubuta zai bayyana a nan gurin. In ɗan ƙara girman wannan ɗin kafin mu zo shi ba gurin shi duk abin da ka wannan to zai wannan ɗin shi. Mun magana akan insert na ce zan ba da misali akan insert table. Wannan shi ne insert ga nan menu a cikin menu bar mun shiga insert ga table nan then kun gani duk in ka so za ka iya kawai kai marking da kanka da kai marking row da column za su bayyana sai ka wannan ɗin shi da ka danna OK shi kenan zai bayyana. In kuma ka so za ka iya bi ta hanyar wannan mataki-mataki ka sanya insert table kamar yadda ga nan sai ka zaɓi ainihin adadin columns kamar nan yanzu ga nan sun sa number of columns ga nan an sanya 5 ko ga nan number of column ga nan 5 nan kuma number of rows 2 ya zama 5 column 2 rows. Bari mu ɗauke shi a haka a yadda yake mu ga abin da zai bamu. Kun ga ga nan ya bamu column 2 ga column na sama da na ƙasa rows kuma 1 2 3 4 5 shi ne inserting ɗin da muka yi na wannan. Yanzu kun gani ga nan mun yi inserting na table. Bari mu goge mu jarraba wancan na highlighting ɗin ga shi kun ga na nuna row ɗaya ga nan ya buɗe min. Inda a ce na yi highlighting ɗin da yawa to zai buɗe min da yawa ɗin. Then bari mu goge shi mu ɗan yi sampling sosai yadda za a fahimta. Kun ga na nuna ga nan na yi highlighting ɗin columns guda 8 guda 4 rows guda 2 rows guda 4 column guda 2 ga shi nan column guda 4 kai sorry rows guda 2 kuma ga nan ya nuna min in na ƙara zai ƙara column in na ƙara zai ƙara column in na yi ƙasa zai ƙara rows haka dai duk yadda nake so haka zai yi. Kun gani ana gani ina ƙarawa yana wannan inda zan sa duka to dukan shi zai bayyana da na danna OK kawai zai hita ba sai na wani wahala ba. To wannan shi ne nau'in inserting ta hanyar highlighting. Then za ka iya akwai kuma nau'i na uku shi ne drawing wanda za ka iya drawing da kanka ka zana ba sai ka yi wani highlighting ko wani abun nan ba. Misali ga nan in ka shiga insert a ƙasan wannan ga ɗan arrow nan in ka danna shi zai buɗe ma ƙasa ya yi toggling sai ka zaɓa ka yo ƙasa ka zo wajen draw table ga nan ga nan na danna shi. To yanzu kun ga da na shigo cikin pejin ya koma pencil duk abin da na zana haka zai yi. Kun gani ko? Idan ina son in ƙara wani column an gani ko? So yanzu da kaina zan iya tsara shi yadda nake so. An gani? Wannan idan ana yin shi da hannu ne saboda in tsarin da kake so format ɗin da kake so bai dace da ainihin abin ba straight kake son shi ba ko wani abu makamancin haka kana iya sai ka yi shi da hannu kamar yadda kuke gani ga nan.